الإسلام وعلى أزهره وعلى آله حق قدره وامتنانه العظيم. أما الأمة صلى الله عليه وسلم مناسبة مسلم شيء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قولنا الله تبارك وتعالى بإمام أربعك بكام ونبنا رانا تجمع ونتجدش ببرانا زانا صلى الله عليه وسلم يا ابن وعلى حديثين masu daraja akan darajar wannan rana da darajarsa. Bayan sallah sallallahu alaihi cewa al-juma'atu sayyidul ayyam. Juma'a ita ce shugaban kwanuka. A cikin kwanuka muna da kwanuka guda bakwai tun daga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. In ana neman shugaba a ciki, za a suna ce Juma'a ita ce shugaba. Saboda ranar Juma'a aka halicci kakanmu annabi Adam. A ranar Juma'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sa shi cikin aljanna, sannan ranar Juma'a ne ya fita shi cikin aljanna. A ranar Juma'a Allah tabaraka wa ta'ala ya bar kakanmu annabi Adam ya dawo wannan duniya da muke kai. Ƙarshen sallah da sallah ya ce wa fi yaqimu sa'a. A cikin ranar Juma'a za a yi tashin alkiyama, ranar da bai da wanda daga wannan rana ba za ku kuma samun rana a duniya. Dalilin da sake cewa yau bil akhirati kenan ko ko yau bil akhirati, ranar karshe wanda daga Juma'a ba za ku kuma ganin wata asabar ba, saboda a ranar ne wanda zai shiga aljanna zai shiga, don wuta ma zai shiga Allah kiyaye. Aljanna ku ba mutum asabar da ladar litinin ce wani rayuwa ne ta ɗan sabuwa wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai ke ɗan gaba bayan sa da yau. Isa wannan rana in ta tsaya ba abin da ake bukata kamar bauta ma Allah da kadaita masa da yawan istighfari da yawan salati da mutum Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbasa musu ya inganta ba yana cewa duk su salata alayya يوم الأزهار وليلة الأزهار ويوم الأزهار. إذا الله سبحانه وتعالى يوم التسلات ببريمه دار الجمعة قرآن الجمعة فإن صلاتكم معروضة عليها. سورة دون زي ما عليه صلاة رانا رانا الجمعة دارت سكتا قلوه كبر مزالة نكلم صلاة الجمعة بقابل شعبه. Amma duk sauran kwanuka kai salati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mala'ika da Allah ya wakilta shi ne zai ci ya Rasulullah ga wani dan wani da ga wacce da yin kaza ya yi salati da ita. Da amma ran Juma'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne zai kai salatin da hannunsa. Sababin da ake bukata kamar yawan salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma salatul fati ko salatin ibrahimiyya ko kowane irin salati ka ce Allah musalli ala sayyidina Muhammadin da ka yi salati da abin da zai yi baya sana'u ne kira ne sai wa al'umma don yi dukkan wakana da wannan amma shi sallar juma'a da muke gani tana da dokoki tana da ka'idoji wanda ba da sai diwa ba yi sallar da ya yi bayani a kansu yana da kyau kuma mu rika kwatanta wayan na hadisai din saboda mu samu falalarsa. Daga cikin farko abin da ake bukata wanda zai zo masallaci sallar ranar Juma'a shi ne ya yi wanka. Wanda Allah ke cewa usul yawmul juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wanka ba wai ana nufin wankan su da safi ba, a wanka na shari'a. Kamar da ake wankan jaraba, wankan musuluncin kafiri, wankan mai aika da sauransu, to haka ake son wato ranar Juma'a za su Juma'a shi ma a wanka. Duka wanka iri ɗaya ne sai dai bambanci wurin niyya. Sai ka yi niyya ko da wani irin yare ka yi da niyyar cewa za ka wankan janaba a wankan Juma'a don zuwa sallar Juma'a. To da ka yi wanka abin da muka hau suka ce a take ka sa kayanka
sa'an ka sa tulare sai masallaci. Ba a so bayan kayan wakar ka ce za ka ɗan ci abinci ko kuwa za ka ɗan kwanta zuwa an jima ka ji a mutasilatun birrawaye ka yi gaggawa da zo masallaci. Saboda akwai hadisai wanda ba ki sassaka cewa duk wanda man rahayar masjid bisa ake kula wanda annama karrama badana, wanda ya zo sallar juma'a ya zo da wuri yana da lada ka ce ya yanka rakumi saboda girmanta. Sa'an wanda ya zo masallaci sa'a ta biyu ladarsa kamar ya yanka samiya. Sa'an wanda ya zo juma'a sa'a ta uku ma'ana bai zo da wuri ba ladarsa kamar ya yanka abu. Sa'an wanda ya zo juma'a sa'a ta uku kamar ya yanka kaza ne. Ya ko kaza mutanen gida ma ba su ci ba, balle ta za a magana lalata. Sa'an wanda ya zo juma'a late lokacin da liman ke hutuba ana gabda cewa abin da za a yi sallah ya zo masallaci to ba za a sallah ce ba maka ana ma karɓar bayyana kamar ya yi ibada da kwan kaza ne. Kwan kaza ko kai ka da aka ce da shi kwan guda ai ba zai kwan ba. To me yasa ba za ka zo da wuri ka samu lada kamar rakumi kato rakumi wannan aka ce ka ci cinyar rakumi a kan rakumi ba ka ci saboda girmanta. Isa yawa zuwa sallah da wuri abu ne mai kyau. Ana son ka zo ka saurari zuwan liman ba ba mutu ba wata ka zo ka jira liman saboda idan liman ya zo ba ke ci fai za hadaratul imamu a ko fai za kharajar imamu hadaratul mala'ikatu da suka fito da zikir. Kusa da liman ya zo shi a kan bambari yana hutuba to mala'iku suna zuwa su masu saurari hutubar liman. Zaman da su ne don kare daga cikin adamu da ake sun dubbe zuwa sallah ya rubuta mutum. Sannan ana son ka zo duk da ma'alul istilamu sai da cewa malikawa nuna gaya da kwanci wasu tafi da kuka da aka domin malikawa ne. To saboda koyi da fikirul maliki mai fikirul maliki ya faɗa nan kusa a cikin littafin imam al-akhdar wanda ba yana cewa an hana yin nafila a lokacin da liman ke hutuba. Kuma to fikir maliki ne bari ba kuma sa a sai da a fikir maliki an hana yin hutuba wal imamu ya khatu lokacin da liman ke mimbari da hutuba ana so ka zo ka zauna ka saurari hutubar liman saboda sauraron hutubar liman shi ma cikin sallah. In ka yi da wannan to ka taɓa da yin sallah cikin sallah ba zai yi ba. Da samun kullu da ba in ya fara hutuba sai ya wani hutuba da su wanda da sai ya zauna sannan ya bi ke ya sake kawo sai ce a yi sallah a yi raka a biyu. Ka ga wani hutuban da ya da raka a biyu ke da ba. Sannan sallar da za a yi zama raka a biyu ka ga ya zama raka nawa hudu dama juma'a bi masabatin zuhuri ne. Sallah a za a raka nawa ne hudu ne. Isa wanda akan haka muke ba da shawara an zo juma'a liman na hutuba sai a kokari a zauna. Wannan ita ce wata biyan malikiya duk da akwai su a gisa wasu mazarori su a tafiya da shi amma saboda gube musira ba daya ya fi. Sa'an da biyu kuma ana so lokacin da liman ya hutuba mutum ya shuru ne kawai sai saurari hutuba. A can karatun Qur'ani ma ba su mutu yana yi. Bayan karatun Qur'ani ma ibada ne amma na so yi shuru da saurari hutubar liman saboda hutubar da kamar da na faɗa sallah. Ka taɓa gani ana sallah liman na karatu kai kuma ka ware kana yin naka a waje ka ga dole ne liman da aka shiga. Yasa ana so ka zo juma'a sai ka yi kokari ka zauna kana so da ta kallon liman. Saboda ba yana cewa من قال لأخيه يوم الجمعة والإمام يخطب فقل يعني من قال لأخيه أسد wanda ya ce ba don wansa ana mutuwa lokacin da mai girma ce kai shuru ba sai ne da kuma bane to kai din da ka ce ba ya shuru mazala suna sai ce kai ya shashin zance kai ma din ta fashi ma na kanka kai ne magana da kai ce ba ya shuru din saba ko wani halaye.
to kaga bai tunanin ka da yin magana a nan ba a san saboda yin masa nasiha kai ma ka yi magana ka nan ba zama kusa da shiru kar ka tabba shi in an gama sallah suka ce to ga abin da matsala da yau kar a kare da sun ke wannan su ne dan kaɗan daga cikin adabu wanda ake buƙatar wanda ya zo juma'a idan ne sa'awa a masauki wannan rana ce da kuma ma'aikin sallah sun nuna ya mana bayani da wani na faɗa yana cewa man taraka salasa da mai mutawaliyatin fa kanna bazal islam wa ra'a zahiri duk mutumin da ya yi yau juma'a da zo juma'a ba wata wasu ne da kawai shi da Allah shi yana gida to ya gaji sabon sati da zo ba ya gaji sati na sama bai zo ba to zala ya ce to tuban da yi wannan na farko ya yi jifa da musulunci a bayansa ya nuna shi ba musulmi ne sa'an nan ana yi wa munafiki shi za a nuna ya zama munafiki amma inda wasu lalura ba masana daga cikin lalurar shi kamar haka a na farko mutum ne mai lafiya ciwon da ya hana shi motsi to da zai tufa ba masana ko ba mutum ne ke da ciwon kuturta baras wannan ciwon kuturta ko yana wahali to an hana shi zuwa saboda kada ya zo ya cutar da kusa da shi akan haka wani da Allah sai zai cewa duk wanda ya ci tafarnuwa galik kada ya zo masallaci saboda wani na nan bai so ba ya galik ka ci galik ka sai a san kuma kana manna cikin ka da shi kaga ka cutar da shi yan wa akwai na wani karkari da ya kamata mu lura a nan galik ba mutum ya ci tafarnuwa wani su ma matsala ce kakka ma wani masallaci ne shi so daga cutar da yawan kai to bai yau tunanin ka da cutar da mutum ma da shi wannan ba ci kai ba da niyan wani kai ka zo da gane shi ba wani nan matsala ya ce na cutar da shi to yanzu sai mu zuwa al'umma a kan yanzu ya kuke cutar da kanmu ta hanyar yin juna kazari abin da zama ka bai baka ce ya yi ba ka gani baka ce ba yi sha'adatu zuri wa qawlu zuri to yanzu wannan sai da mu fadi ga shi abu ne ba kaci kai kaci ba ka kama shi ba ka kaci ku ci amma maza ya ce cutar da dan wanka ka ga wannan yana nuna mana kula da aiki wanda wannan aikin mutaka shi ne kusan babba manyan cikin ayyukan da maza Allah ya duniya da har maza Allah suna tsada zo duniya ba zama lafiya a duniya daga mutum da uwansa ba sa shi an kashe ta ya gari mutum da ubansa an duka yake mutuwa mutum da dan wansa ba jituwa amma maza Allah suna tsada ya yi sai rusa wannan ya fara cewa ina maliyar mu'minin ikhwatun fa aslimu bayna akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun to ya la ya maza Allah ya zo ya kafa wannan aiki saboda shekara 1500 yau sai ga rana da zo ga rusa wannan abubuwa kana cutar da yawan yanka musulmai kana wahalar da su ta hanyar baki da sauransu kaga a shekaru bale da akan al'umma a nemi sallallahu alaihi wasallam sai mu duba mu kula mu kiyaye Allah ya samu wace sa'an nan na Allah ya sa na sai fara ko ya zo bismillah sai ni ne na yi niyya zan zo ɗan huta da zan je in ɗan huta in tada ruwa a hutar a buɗe a karamakan lawo zan je in ɗauka je in sallah je in yi ɗahara a karamakan lawo to kaza tana za ta zo ta sa a ciki ko kuma shedan yana nan zai zo ya sa ciki da zub da shi in sa wani sabo ne ya tattara mutum masha Allah abin da ya tambaya cewa ruwa ne ya zo yi taras zai yi alwala da shi misali ruwan ba irin a buɗe ba rufe mutum ba to shin zai yi alwala da shi saboda da Allah an samu kaza ko wani abu ya sa
to wannan na koma ga littafin Ibn Rushd ya yi wasu jawabai in dai akwai wani ruwa ka zuba wannan ka yi amfani da wannan ruwa saboda wannan ruwa amma ba wani ruwa za ka ga yaro da shi an barci ku abubuwan da wani kaɗe ko da rago ne ma ya sha ruwa kana kallon wannan da dama a cikin ruwan sai da ce ba ruwa a wanda to wannan ruwan da ragon ta sa baki a ciki sai ya abu da shi sai dai in alade ne ko kare su wanda ne ba za a amfani da su ba amma irin dabbobi da ake yankawa ake amfani da naman su suka sha ruwa ya rabu in ba wani ruwa za ka yi alwala da shi don in ba wani ruwa in ka amfani da shi ya zama makaroni ko ka amfani da shi ma kana da sallah amma in akwai wani ruwa na da yawa sai ka ɗauki ba sai ka amfani na kula wata ala na amfani ina zan ajiye shi a gabana ko a kwifi na a baya na kana maka wutar da ɗauka na ya kamata in ajiye gaba gefe na ko baya na a yanda malaman fiƙi suka fadi kusan nan ma da shimari da ya yi magana da wannan yana da cikin adabu mustahab abinda ake so ba wai wajibi ba ne ana so ka yi shi mara yin aurunka saboda ka roƙi abu ka juye cikin dama sai ka roƙi dama ka yi hamullan haka ake so shi ne ko suna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma ko da ka yi to ka yi ce ko tambaya da dama ka yi ba masala da ranka nan amma daga cikin mustahabbi abin da in kai kana kuma samun lada da aske kuma ka yi sunna ka yi ce ta abunka Allah ta yi na sallah ne kuma niki a zafa wani na kusa da yana buga ciki sai ana da yawan kare kundin Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ina sallah kana zan yi ina karatu ina tabbatar sallallahu alaihi wasallam ko dai kwarai ba yawa wai yana mutum da yake sallah sai ya ci ana fata suna annabi sai ya ce sallah da sallama kwarai ba da gumba yana na a cikin littafin malikiya kan na fikin duk fuka wasu tabbatar da haka ke cewa duk wanda ke sallah fasami a zikirar muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ko da kana cikin fatiha ne kawai sai ka siya sallallahu alaihi wa sallam ko da zai tabbata cewa kai amma sallallahu alaihi wa sallam an sai shi ya yi shuru sai ka ce mana sallar ka yayi ai duk abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da khususiyya kawai annabi ne kawai wanda kana sallah zai kira ka zo ka hakika ka zo ka hakika din ita da duk abubuwan da kake ka dawo kuka ci gaba da sallar ba ka bi ba ki sallar ba ta ka wanda ka ga abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam don wanda ba da shi ba da kuma ka annabi ba dan shi ba da musa da ake kira sallah ba musa sallah ba yasa wanda ya kawo sallar shi Allah ya ce ya zama istashiru billahi wa rasuli idza ta'akum Allah ya ce ku amsa kiran Allah da annabi zai ya kira ku misalin rashin amsa wurin masu saba ma Allah Allah ya samu dace da ga shi ne ba su ba ne ina na mu da ka kake ba na shi kai baka mu sai tambaya a wata kuma da ba in na zo na aje buta da karanta da ko wani karatu da zai na a wani mutum sai ya lura ya ce buta da masa akwai karatu da zai yi to akwai mafi sauki wanda misali a aka tabbatar da shi ne ka ce bismillah za ka fara da la ka ce bismillah ka kare ka ce alhamdulillah lokacin kai wancan addu'a Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min karshen addu'a yawa amma da ka fara addu'a bismillah kuma wannan sunna ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da manzo Allah ya fara sunna ana yi fara tare ku annabi mu tabar da Allah ko da minti da ma wanda aka rubuta ba kaya manzo Allah yana tare da Allah kowane lokaci amma ganin zai wani abu da sai ce bismillah ashe wannan yana koya mana ne a gani wurin ci abinci ka ce bismillah wurin sa riga ka ce bismillah wurin fita ma ka ce bismillah hatta wurin shigowa masallaci ma ko ku za ka yi ko sa da kalmi ka ce bismillah kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi da barayin damani kuma da Aisha ta faɗa ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammuna fi tarajjuhi wa tadawwuri
maza da ya sa ko riga ta bada yin dama yake fara sa yawa zai sa takalmi ta bada yin dama amma in zai cire takalmi zai fara cirewa da bada yin abu wallahi tabaraka wa ta'ala ala na ji liman na shigowa ko na Rani Mobi da na mafi ciki na sai na taso na zo zan yi armar karmar Allah da zai annabi da ci gabana sai na gama da in dinga arwalla ina haka ina wajudu ko ina karmar Allah wanne ne ya fulana yawwa la'urin fulana shine ka zauna ka nasu ka yi alwalan ɗaya bayan ɗaya wannan ya fulana sa'annan ma kana kana wajudu ko surutu da wuri yawwa akwai ma tazarar da surutu da za ka yi alwalan ma shi ne sai ka sake a gane shi ne al-mutafahish ne mutafirul mutafahish kana cewa ba ka wanda abin ka gawo fuska za ka kira ka kuma tashi da shi ya ka zo kuma ci gaba da alwalan to kayan muni alwalan naka ka sake da za ka ci gaba da kuma amma ka sake yawwa amma daidai shi ne ka zauna ka nasu kama kalli gabas da yake rubuta ta bada yin abunka sai ka rage jiba da hannun dama ko ka rage ciwo a cikin hannun dama ya alwalan da ya bayan da a zuwa karshe wannan shi ne suna manzana na sai wata tambaya a karamar kallon na gama alwala na shigo masallaci shi kenan ga guri can baya inda zan zo ni na fuloli na kamar haka a karamar kallon ban bari ba ban je na zauna can na yi abin nan na yi na fuloli na ba sai zo kamar nan wannan yana karatu Qur'ani ko yana jan sanna shike nan in haka shike nan ina buge wannan da kuma wancan in yi na fuloli na in dawo nan in sa shi da yake haka da bani in zauna a karamar kallon wanne ne lada ka koma can ka samu wuri ba tare da ka dame dan wanka ba ko ka taba shi ba shi filada yawwa masallaci duka da gaba da baya duka masallaci ne yawwa abin da zai maza na sa sai nuna abu a yi sallah ya kuma kai a cikin sabo ba su sauri mai cika ba a kirkiro wata sauran baya ko wata kuma baya hakan bai yi ba yawwa hakan bai ba a sa cikin sabo amma ka in dai wani na kuna ne kuma na baya ka zauna in ka shigo shi da samu ka zauna kai abinka ba tare da ka damu dan wanka yawwa yan wa ka ga kamar yan wantaka da ake fadi a ta cikin ibada ba da yanzu cikin dare zan shigo cikin masallaci ko jiha cikin gida karatu Qur'ani ba ibada ba ne akwai abin da ke shi da to sai yanzu fara bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi ta'ala kitabu wa rabbukum ita daga murya tai al'alim wayan can suna to lokacin karatu da kake yazo sabon Allah ko san da yi saboda cutar da dan wanka kaga a sha ko ibadan da ba karshen ibadan ba rana za samu ba laifin za samu isa rawa sai a kula a gyara shi kenan na na bawa na to da zuwa a wani addu'a ina muke yi Allah sa shi cikin zan da muke kuskure kuma Allah ya kuma Allah ya kara da su da Allah Allah ya biya bukatunmu Allah ya gina mu اللهم يسر ولا تعسر يا يسر كل عسير يسر ولا تسر سوء الوجيه لا لطيف بما يريد ما يشاء ويقول العزيز سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر أشهد أن
أن محمدا رسول